Allah ka ji rayuwa fa. Wai ce ina da matsala zuciya, ina da damuwa a raina. Wai leɓin baki na bai sani ba yana sani dariya da murmushi ko a kowane lokaci. Shi leɓin bakin ka kenan. Ina gani kawai sai a ce bani da damuwa. Da Allah. Me zan mata ta gane ne? Me zan ma baki na ta gane ina? Me zaka mun ma bakin ta gane kenan? Ina so bani shawara me zan ma bakin ta gane. Wato dai kana so bakin ka ya gane. Wallahi ina so ya gane kuskuren shi wallahi. Ka tabbata? Na tabbata sosai. Kana so ka to ya gane? Ka tabbata? Na tabbata sosai kuwa wallahi.